Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwa da abokan arziki da masoya baki daya. Ina so in yi amfani da wannan daman in yi magana akan wasu Facebook post da aka tuturo min ana cin mutuncin mutane, ana yaudaran mutane, kuma ana damfaran mutane da sunana. Za a bude account da sunan Adamu Zango, wanda ina tsammanin na dauki kusan shekara 10 a cikin album zan fito in ce ba nawo bane, ba nawo bane. Amma har yanzu mutane wasu sun kasa ganewa, na kasa gane dakikancin da zai sa mutane kullun su ga post an zagi wani ko an damfari mutane 10,000, 5,000, 20,000, kuma a riga tunanin cewa wai ni ne. Ana tuturo min ana zagi na. Idan na je na duba comment din account din da aka yi amfani da sunana, za an ga ana zagi na, ana cin mutunci na, ana zagi iyayena. Babu yadda na iya, saboda ban san waye ya bude ba, ba zan iya kama su ba, saboda account sun fadari da sunana. So amma ina son mutane su fahimci cewa masoya da masoyina ba zai yi wannan abun ba. Masoyina ba zai bude account da sunana ya kuma ci mutuncin wani ko ya zagi wani ko kuma ya damfari wani ba. Sai dai makiyina. Da haka ina so makiyana da suke bude account da sunana suke cutar mutane sani cewa na rantse da darajar ma'aiki. Na rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. Na yadda da Allah ba zai taba hukunta ni akan abin da ban aikata ba. Shekara da shekaru ana yin irin waɗannan abu. Kun ka samun wani abu da zai iya faruwa da ni na la'anci wa mutane? Idan kun yi wani kun ci riba, lokaci ne kawai daga an zazzage ni, an wuce Adamu Zango kaza, daƙiƙi kaza, jahili kaza, dan nanaye kaza, zai wuce komai, lokaci ne. A waɗanda suke yin abubuwa ma na gaske ma yana wucewa, ballanta na waɗanda ake ƙirƙiran musu sharri da ƙarya. Don haka ina so masoyana da maƙiyana ma su sani cewa ni account ina da yake Facebook, shi kanshi idan na amsa wa mutane magana so suke, sai na tabbatar da cewa eh ni ne da gaske, ba wani bane. So ba zai yiwu ba, ina yin posting ne direct from Instagram zai tafi kan Facebook dina, ba tare da na tsaya ina shiga Facebook. Saboda me? Saboda ba a ganin account ina ballantana na wani. So da Allah ina so mutane su sani, da waɗanda suke zagi na under comment din post din da ake yi na cin mutuncin mutane da shauransu, ba zan nuna account din da aka yi cin mutuncin ba, saboda ba zan tallata wanda yake da account din ba. Dan yanzu idan na ce wannan account din ba nawo bane, wannan ba nawo bane, sai mutane su fara zuwa su ga meye ake a account din. Har tsareci ake sakawa, ana batsa, ana yi, amma duka da sunana. Sannan ƴan uwana ƴan film da yawa su ma sun fito sun yi wannan abubuwan na su fito su ce ba su bane idan an yi wani abu da bai dace wa maza da mata. Amma har yanzu wasu mutane sun kasa gane cewa ba mu ne muke aikata irin waɗannan abubuwan ba. Ya kamata a ce akwai fahimta tsakaninmu da ku, waɗanda suke karantawa su yadda da cewa mu ɗin ne ma. So sai mu ga kamar jiran mu ake dama a yi wani abu da sunanmu don a yi a samu daman da za a ci mutuncinmu. Na gode. Ina so ku sani account ina guda ɗaya ne, kuma duk account ina idan ka je Instagram zaka iya duba post da na Instagram. In ka je account ina na Facebook zaka iya ganin the same picture, kuma zaka ga rubutu daga Instagram ne post ne wannan post din. Na gode.